Go, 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 go. Assalamu alaikum mai kallo, yau gasar rawa za a yi tsakanin uwar ɗan Sharif da Adam A Zango. Saboda a danna mana subscribe kuma a danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da mun sa sabon shiri. Mun gode. Bari a fara wasan. Yanzu kai Zango a fara yin naka magani. Fara yin naka. Yayi na gani ba ɗaya haka. Sharifi kai maka yana kan gani. A zuciyar kike sani farin ciki kike bani ki sani na ke ce raini. Sama ɗaya haka. Zango sakai mu ne. Lamba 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 lamba. Tsaya. Kai ma sake mu ne. Da niyyar sarakai kin ce ba rabuwa mun zama tamkar da ruwa shakuwa ta kai shakuwa ko da. To masu wallo sai ku ba wa kanku ansa. Duba ku ga waye fi iya rawa a cikin su. Ku danna subscribe kan nan ku danna ƙararrawa ta da za mu dinga sanar da ku da zarar mun sa sabon shiri. Mun gode. Go, go, go.